Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Ga waɗanda yau suka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe sannan su danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. A darasin da ya gabata, mun yi magana ne akan kalmomi waɗanda suka shafi wato education wato ilimi, da yardan Allah kuma yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka saba, kafin mu ci gaba mukan ainihin nanata kalmomin da muka riga muka gabatar. A darasin da ya gabata mun gudanar da kalmomi kamar haka. Mun gudanar da kalmar daga kalmar mene practice and training, inda na ce practice or training, but a wannan littafin T ɗin suka yi sai suka yi shi as word training. A wannan littafin ma one hand shape ne suka yi shi sai mene, that is word training. Then sai kalmar mene vocabulary, na ce kalmar mene vocabulary, rumbun kalmomi kenan. Sai kuma kalman word, that is word, kalma kenan, word. Then sai kalma ta gaba ita ce kalman read, shine na ce gashi nan R ce sai a yi ta kaman gashi nan wato ana ainihin karantawa kenan. Kalma ta gaba ita ce kalman write, wato rubutawa, shine za a yi shi gayi nan kaman an riƙe fensiri, that is word write. Right, ana rubutawa kenan. Sai kuma a nan muka tsaya. A yau kuma za mu ci gaba daga ainihin inda muka tsaya. Kalmar mu ta gaba ita ce kalmar chapter, wato chapter shine akan yi haka sai chapter. C ce sai a yi mene, sai a wuce da shi, that is what chapter. Za a ɗan yi ƙasa da shi, that is what chapter. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar mene sentence. Wato da wannan ne sai su shiga nan, sai ba za su haɗe ba, sai mene in suka fito ne sai su haɗe, that is what sentence. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar language. Kalmar mene language, L ce sai a ɗan kaɗa ta sai a buɗe haka, that is what language. Za a ɗan yi shi kamar sau biyu, that is what language. Then kalma ta gaba ita ce kalmar mene college. Kalmar college wato flat hand ne sai a ɗan yi shi sai a ɗan murza haka, that is what college. Za a ɗan murɗa haka, that is what college. Then sai kalma ta gaba ita ce kalman grammar. G ce sai a ɗan kaɗa ta ita ma kamar sau biyu, that is what grammar. Kamar yadda muka saba, kafin mu ƙarƙare shirin darasin namu, za mu ainihin nanata kalmomin da muka riga muka yi domin a nan za mu tsaya. Kalmar da muka fara da ita ce wato ainihin kalmar chapter, inda na ce flat hand ne sai mene sai a yi shi chapter. C ce wannan sai a yi ta, that is what chapter. Then sai kalmar mene na ce sentence. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar mene language, na ce L ne guda biyu haka sai a ɗan kaɗa shi kamar sau biyu, that is what language. Then sai kalmar mene college, za a ɗan juya shi wato that is what college. Like what Federal College of Education. Then sai kalmar mene grammar, inda na ce G ne shi ma sai a ɗan kaɗa shi sai ya buɗa, that is what grammar. Da yardan Allah kuma a nan muka tsaya. Kamar yadda dai muka saba faɗi ga waɗanda
suke da tambayoyi suna iya ije mana shi a comment section, kuma da yardan Allah za mu amsa musu tambayoyinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.